Tarkon so, tarkon ƙauna, tarkon so, tarkon ƙauna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Isa ina farin cikin sanar muku da wani sabon ƙayataccen shiri wanda za a fara shi, ko in ce an fara shi, mai ƙayatarwa wato series film ne wanda za a yi kawo muku saƙonni na soyayya da amsar tambayoyinku da mafita a soyayya da yadda za ka yi idan ka shiga wani yanayi a soyayya. Duka sai kun garzaya domin kallon Tarkon So series wanda zai zo muku a YouTube kowanne lokaci a kowace rana. Kada ku bari a baku labari, ku searching a YouTube channel rubuta Tarkon So zai fito, sai ku subscribe tare da danna ƙararrawa. Kada ku bari a baku labari. Sunan shirin Tarkon So kuma sunan tashar Tarkon So.